Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa ina muku murna da joining wannan course na Basic Tamox Training da harshen Hausa. Basically insha Allah in mutum ya tsaya mai da hankali muka iya wannan Tamox ɗin, insha Allah mutum duk inda ya samu Tamox zai iya amfani da shi, zai iya kuma hack da Android. Sannan kuma insha Allah duk inda ka haɗu da Linux operating system ko a kwamfuta ne insha Allah za ka ga bai zai baka wahala ba saboda kana da experience da shi wannan application. So question ɗin shine me Tamox? Tamox ba kuma bane ba sai Linux environment a Android devices wanda yake aiki ba tare da wani wahalar setup ba ko kuma routing, duk ba buƙatar wannan, kawai install ɗin shi za ka yi sai mutum ya fara amfani da shi. So duk abin da yawancin abubuwa da aka iya a Linux ko ake a Linux mutum zai iya yi da Tamox. Wannan rubutu da muke gani insha Allah ba wasu kayan gabas bane ba, yau da gobe in mun mai da hankali insha Allah mu koya mu gane cewa ba wani abu bane na ban tsoro insha Allah. So tambayar shine yanzu ta yaya za mu ɗauko Tamox ko kuma ta yaya ake downloading ɗin Tamox. Step na farko yanzu za mu fara shine mu shiga cikin Google Chrome browser ɗinmu. Yawwa mun shiga Google Chrome browser. In muka shiga Google Chrome browser sai mu shiga wajen searching sai mu rubuta net hunter store. Net hunter store. So net hunter store kamar Play Store ne na Android, sai dai shi wannan dan Linux abubuwa aka yi shi amma duk da haka na Android ne, dan Linux aka yi shi. Kayan ciki da komai na Linux ne, sannan penetration testing application ne a ciki, min da komai na ciki yawanci dan hacking ne ko kuma a ce penetration testing. Yawwa, so abinda za mu yi shine sai mu danna download app. Muka danna download app, sai mu danna download. So gashi yana downloading. Gashi yana downloading. Yawwa, to ya gama zuwa. Since ya gama zuwa yanzu sai mu installing din shi, and I believe kuwa ya abin nan na installation ko ya san yadda ake installation na kowane application, so ba mu danna install. Yawwa mun gama installation na net hunter, so za mu iya direct open daga nan wajen ko mu koma application ɗinmu mu nemo shi a cikin list na application, amma kar mu ba kanmu wahala bari mu buɗe shi ta nan wajen. Yawwa gashi nan yana loading. So koyaushe in aka buɗe net hunter store sai mutum ya yi refresh ɗin shi, meaning da sai ka yi refresh, ko jan hannunka za ka yi ƙasa zai ma refresh sababbin repositories da abubuwa. So a nan kawai abin da za mu yi shine sai mu tafi ɓangaren search, gashi nan daga nan ƙasa sai mu rubuta Tamox. So na farkon za mu yi installing sai mu danna na farkon. So abin da ya sa ya nuna install shine ni already ina da Tamox a computer a wayata. Abin da za ku shine sai mutum ya danna install. In ya danna install, Tamox zai yi installing gaba ɗaya. In ya gama installing gaba ɗaya shikenan sai mu danna open. That is in ya gama installing kenan. In ya gama downloading sai a danna install. In aka danna install sai kuma a danna open kamar haka. So da fatan kowa ya fahimci wannan bayani. Insha Allah abu na gaba za mu shiga yadda ake setting up da configuring ɗin shi Tamox. Na gode.